Allah kuwa. Ai da sai dake ji an ce kawai mun cimma iyaka. A ce da mun ci gumba kenan. Allah ko? Mana. To da suke auruwa. Kuma. Yawa. Ina yayana da nace maka sun yi fiwo an tura su Maiduguri? Ya dawo. Dan yanzu haka ma na bar shi a ciki yana shirin fita. To idan ya fito sai ku gaisa ko? Allah ya fito da shi lafiya. Amin ya Allah. Mazan kenan fa. Kin san su ne tsaro a ƙasa. Wallahi kuwa. Wallahi. Ya Abdul, wannan shine abin da nake baka labari. Okay. Kin yi ma an dawo lafiya? Wato babe, idan na dawo training ko duk wani wanda yake ji da zaluncinsa a unguwan nan, to billahi lazi ko ya canza ko kuma ni in sauya masa kama. Ka ce operation tsaya da kafa ka za ka yi. Ke dai bari, ke dai kawai dai Allah dai ya sa Les ya fito da sunan mu kawai. Sannan zuwa yaya. Barka da zuwa. Kai, fito daga nan. Yaya lafiya? Shiga daga ciki. Yanzu kai banda gidanku ba manya. Hirar shi sai ka shigo har cikin gida. Wato in ka ga dugu-dugu ka haike mata kenan. Haikewa kuma? A to haka ne mana. Me yasa ba za ka tsaya a kofar gida inda mutane za su rika giftawa ba? Shikenan, Allah baka hakuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello. Ku dai manta da instrument ba ko? Wasa farin girki.